saboda wannan duniyar da kake gani Allah gafarta malam, wallahi duk dan kokarin da kai a ranar da ka zo tafiya sai ka yi nadaman cewa ka gaza. To ballantana wanda ya je bai mai komi ba, sai mutum ya yi fatan da an ba shi dama ya ƙara. hatta idza jaa ahadahumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Allah ce magana ce kawai yake faɗa ku rabu da shi, ya gama faɗarsa ku karɓi ran. walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah ba zai taɓa ƙara wa wata rai ko da gwargwadon ƙasa da second ɗaya ba, in dai lokacinta ya yi wallahi sai ta fita. don haka ish ma shi'ta, ka rayu yadda ka ga dama, fa innaka mayyit, kai mai mutuwa. mizanin rayuwa na biyu shine wa'mal ma shi'ta wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariq. ka so wanda ka ga dama, amma ka sani zaka rabu da shi. ka zo duniya kana son mahaifinka, kana son mahaifiyarka, su ka fara gani, su suka taimake ka a rayuwa har ka zama abin da ka zama. kana son su saboda baka taba sanin wani sama da yadda ka san su ba, amma ka rika dora wa kanka yaya za ka yi rayuwa ranar da ba sa nan, don wallahi ranar za ta zo, ko kai ka rayu ba sa nan ko su rayu ba ka nan. don haka gara maka ma ka shirya yadda za ka rayu ba sa nan, domin in kai ne ka riga ka tafi kaga ba sai ka yi shiri ba, amma abin da ke bukatar shirin ka shine ranar da za a ce ba sa nan. don haka ka rinka aunawa ya rayuwa za ta zama ranar da ba sa nan, amma tabbas za ta zo, sai dai in baka zauna a duniya ba. daga baya bayan ka girma kun haɗu da wata, yau sunanta matarka, da ai ba tare kuke ba, baka santa ba, to za a zo wata rana da babu ita a wannan duniya. kin haɗu da wani, yau shine mijinki, da ai baki san shi ba. kuna wuni tare, ku kwana tare. akwai ranar da za a je a haƙa ƙasa a binne shi ya kwana shi kaɗai, ke ma ki kwana ke kaɗai, ki gama tunaninki, ki gama kukanki, wallahi ba zai dawo ba. babu wadda mijinta ya taɓa tafiya ya dawo, sai dai ya zo a mafarki ya miki gwalo ya koma. amma ba a taɓa yin haka ba, saboda mata sun fi ganin irin wannan dodon bangon. sai miji ya mutu ta gani kamar ma bi halama su ma yayi halama, wallahi duk tatsuniyar shedanci. tsananin damuwa ne kawai da ke mata, zuciyarsu ba za ta iya ɗaukan irin abin da namiji zuciyarsa ke iya ɗauka ba. amma ki sani, ahbib man shi'ta, ki so duk wanda kika ga dama, kowane ne, duk yawan son da kika yi nan, fa innaka mufariquhu, za ki rabu da shi, kuma da gaske idan ya tafi kenan.